Ashe da Auranta matakita bibiya ta ni chatin ai mini adalci ne ai mini sassauci tun farko ban bata fuska muka da ba sunana barista yau sufina kana wanda ake kara mai girma mai shari'a mawaki ne da yake shura a cikin waƙoƙin nasa tarbiyya ya fi yin gyara koda a majalisa da mutan kirki ya fi yin hira a yi min alfarma da matar nan mai ɗan hira za na tambaye ki shin kin san wanda ake kara shari'a ai dama mai laifi in tambaye ka shin a yaushe ka so ma soyayya da matar aure ka san laifi ne mai girma objection mai shari'a wannan zai sa shi cikin kirma gyara tambayar ka ga mai laifi ya kwatanta ma batun auren ta gaya mana yaushe ta shaida ma ita budurwa ce me yasa baka bincike komai ba ban san tana da aure ba amma tana yawan kira na mai chatting ban furta komai ba bata furta komai ba soyayya ko ban mu fara sam ba kai waka a tsagen ka ai sana'a ce kwarai wanda duk ya kira ka mai yasa ba kamata tantance masoyi da mai yin ha'in ta ta yani kwa zan bambance da wannan nake neman shari'a ce masa martani a hukunce okay.